Amayaku! Amayaku! Kai bala'i yau. Rama! Haka ni nan! Malam Muhammad salamu alaikum. Alaikum salamu. Ya gida? Alhamdulillah. Ya kowa da kowa. Ba haka. Ya yaran naka. Ba haka. Ya kake? Wallahi kai kai sosai. Allah sarki. Ina ayane kyau. Kuma ana abin arziki ka ringa mun irin haka ba malam Muhammad. Ai baka mun abin arzikin ba ai. Ai abin arziki duk wanda ya ce yana yi da kai. Ai ya biya ce ba yi da kai malam Muhammad. 300 ta malam ne a bani. 300 sati yau 11. Yo na gane na Allah sarki. Wallahi sai an bani. To mu shiga ciki. Abu kai. Wallahi kowa ya gatan kawai ka ban 300 ta. Wow gatan. Dan girman Allah. Wallahi Allah bari. Tsaya nan mai daki na. Ba ruwa yana mai ɗakin wallahi ni sai an bani. Wallahi ba zan ji ba kowa ya zai shigan ma yau. Wallahi sai an bari babu ruwa kowa ana so makota su. Ba ruwa ya kai ƙarya da na bani makota. Wallahi sai an bani ba wallahi sai kowa ya shigan ma. Wallahi ba zan hakura ba sai an bani kuɗi na wallahi. Wallahi ba zan hakura ba sai an bani kuɗi na. Ina hakura an ta da mutane ne. Wallahi kowa ya shigan ma ya shigan ma ba ruwa na nan. Wallahi ba an jani kowa ya sai an jani kai ne wannan dandan ban da na sani dole ma an jani Allah mala me yake faruwa ba Allah mala wai ka ga ka fusata akan ba abin da ba ka ni zan baka dage ukun mu abin magana a daina ba ruwan kamar ne ka ga da zai bayar kin da ba mana wallahi sai an goni kai da ka ta naga kana ji da fada me kake nufi za a yi au kai an ce wannan dambe ga mu ne za ku ka dauka kai da hono ma tu wata dan ban kudin ne kake ihu a lungun mu baka san ni ba ya ruwa lungun baka san ni ba waye kai ya ruwa kai tabbija ta ce ba ka iya dan ban dage ukun yanzu ni na sa ma dage ukun in ka bige ni ka dauke ta ga ta jikina haka ba da haka na fada waye ka damban kwabe ki da me ka ji a damban kwabe in ga zuciyarka